har dai uwaye mu ƙara ji. Duk yaron da ya zo inda yana da waya ya ce ma ka ba shi kudin littafi bannan kudin ka ɗaya na ya kai. Saboda universities na duniya da suka yi kowaɗanne shahara na Ingila wadda an suka yi kowaɗanne shahara na kiransu Oxford University da Cambridge University. Na America su suna da yawa, akwai su Harvard University, Columbia University, Stanford University, Yale, MIT, ga sunan. Amma yau duk abin da ɗalibi zai je a zaunar da shi makarantar nan a koya mishi akwai shi cikin wayannan. Duk abin da ɗalibi, duk abin da yaro zai je America makarantun nan da suka shahara duniya ko Ingila yau akwai shi cikin wayannan. Yana iya zaunawa gida a zauro ya buɗe waya ya bi malami na makarantar nan ya yi karatu irin wanda wannan kai ya gani kuma da ido ba tare da ya kai ba. Ma'ana yau ba sai ma an gina labirari ba, fata lokaci da ne ake da banda kuɗi. Yaranmu ko babu malami yau yaro na iya samun digiri, shahararren digiri ko babu malami. Don ko can menene malami, menene university, ai kana zuwa university ne ka shiga aji domin malami sannan ne ya shigo ya koya. To yau kana da wannan aji a hannunka ko a hannunki. Haka duniya ta canza, kuma haka duniyan nan za ta ci gaba da canzawa. Me yasa ne waɗannan jawabai? Saboda in ba mu jawo hankalin na baya gare mu ba ga inda duniya ta yi, to su za mu ƙare da dakilar su an wuce inda ake, kuma lokaci kaɗan kuma haka da za ta faru. A yi amfani da wayan nan da information technology da social media domin a samu aikin yi. A yi amfani da wayan nan da basirar da Allah ya ba da hazaƙa da zamani domin wasu Allah ya azurta su fiye da Bill Gates. Ba abu ne mai wuya ba. Ba a yi wata uku ba, wata biyu ma ina jin ba a yi ba, mun samu taro nan birnin Kebbi na masana yadda ake samun arziki ta amfani da waya. Suka zo nan kwana biyu kuma ni na je, wasu da yawa sun je, kuma suka yi bayanai yadda za ka fara samun kuɗi da waya. Kuma suka nuna ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To kuna da haƙƙi ku da Allah ya ba fahimta waɗannan abubuwa da sauƙi. Kuna da haƙƙi ku da Allah ya ba fahimtar juna, kuna iya taruwa irin wanga ku yi hira ko ta haɗuwa irin wanga ko ta waya ɗin cewa babu yan Kebbi masu kaza. Ta yaya za mu yi mu jawo hankalin yan Kebbi har su shiga ga abu kaza inda dukiya take. Ina gani in ba haka nan muka yi ba mu rungumi canjin da aka hannunmu ba, kuma za a ƙara cire muna. Don wani illar social media ma shine in baka tashi tsaye ba, to ko aikin da kaka yi gida sai wani ya doke wani wuri. Don yau wani in yana yiwuwa ta hanyar waya ka sai kaya daga tela a India, ashe har da aikin da muke iya yi ko kuma muke ganin muna iya yi in ba ku tashi tsaye kuka jagorance mu ba, domin hankali ya koma ga wanda za mu yi amfani da wannan waya din
wanda kuma muna iyawa domin mu ci amfanin waɗannan kahohi na arziki da wannan waya ke ta sauƙaƙa, kuma ku jawo duniya kamar wadda kuka ɗaukar labarin Kebbi gwamna bai biya kaza ba. Duniya ku kawo Kebbi domin yaranmu maza da mata su gane ashe na iya kaza, ashe kaza bai da wuya, ashe maimakon in zauna kofar gida na san sunan kowane dan kwallo na duniya, ashe ina iya zama irin wannan dan kwallo na duniya, ashe ina iya sai da turare, ina iya yin turare, kina iya yin turare ki sai su a duniya, ashe kina iya yin hijab ki sai su a duniya, ashe kina iya yin takalmi ki sai su a duniya, ashe muna da daraja, ashe muna da abubuwa masu daraja, ashe muna da abubuwa da duniya ke so kuma muna da su, kuma Allah ya albarkace mu da su. Amma sai da hankali, sai da fahimta za mu iya yadda, don sai ka yadda da kanka kaka iya sai su hawa mutum. Amma so da yawa na sha gaya masu irin wani rabin bello, wani lokaci in ina karatun social media posting din samarinmu maza da mata, jiki na mutuwa yake in ga cewa shaida ce ta fahimta su ta duniya, abinda duk kuna da hanyar ku tambaya ku gane cikin minti daya domin ku yi. In shawara za ka bayar, ai ka ba da shawara bisa ga sani, tunda kana iya tambayawa. Na yi muku alkawarin duk wanda ya tambaye mu kwashin tambaya gwamnati da kowace iri ce zan ba shi ansa, kowace iri. To me yasa mutum ba zai yi tambaya ba, sai ya yi ta rubuce sai ya ji haushi, yana ganin yana da ilimi ko tana da ilimi. In wanda ya san abu ma ya karanta sai ya yi dariya. Dukkan kuna da hanya, kuma na ba ku dama gari ku sakin wai nawa ne ma a kudin gwamnati Kebbi, nawa ne a kudin local government Kebbi. Hayatu in ba samu ba ka ba su data din gobe ai posting. In ka fara sai ka fara gane cewa nawa ne to ake biya albashi, sai ka ba kanka ansa. Mu masu arziki muke ko talakawa muke? Babu, tunda na zama gwamna babu watan da an kai da Kebbi ta samu dala miliyan 20. Dala miliyan 20, kuma kashi 54 zuwa 60 na wannan ko nawa na ya shigo albashi yake tare shi. Amma kila gwamnan jiha irin tawa a Brazil kila ga wata yana samun dala biliyan 1, dala biliyan 1 ba miliyan ba, biliyan 1. Local government waɗanda kuke jin muna ta yi da yawa, local government mu ƙasa da miliyan 100 suke samu, naira miliyan 100. Kuma cikin naira miliyan 100 din nan ga kuma shamomi na local government sun san yadda abin yake. Da lokacin da aka ɗebe albashin local government, aka ɗebe albashin malaman makaranta wanda local government ke biya ne, so da yawa sai ka gama miliyan 2 ta rai. Wannan ba tunon asiri ba ne, wannan ana buga shi ga jarida, shi sa ni ka so. Menene amfanin sanin haka? Amfanin sanin haka shine mu da Allah yawa Kebbi, in muka mai da hankali gare su guda biyu yana iya kawo arzikin da zai kai mu ga irin kasashen nan da muke so mu yi koyi da su. Na ce muku ba mu taba samun dala miliyan 20 ba, amma in muka mai da hankali sai mu samu dala miliyan 20 ga wata da albasa.
in muka samu mai da hankali sai mu samu dala miliyan 20 ga riɗi. In muka mai da hankali sai mu samu dala miliyan 20 ga man gyada. Kule yana ba da misali cewa har yanzu galan ɗin fetur naira 1,000 yake ko 1,000 ko naira 900 galan ɗin man gyada fa. Ashe duk mai ne yadda wani Allah ya bashi man fetur, ni ma Allah ya bani man gyada, don haka yi kokari man gyada din nan in noma shi ya yawaita, in sai da shi, sai in samu abinda wani ke samu ga fetur. Muna da rogo, muna da rake, su ne muke kokarin mu mai suwa mai kamar wadda kasashe suka yi har suna sa suwa ana samun motoci shi. Duk waɗanda abubuwa ne waɗannan abubuwa